Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanni daban-daban domin naɗo muku sana'o'i da kuma kasuwancin da ake yi a can. Yau Allah cikin ikonsa ga mu a kasuwan bacci inda za muka leƙa wurin masu turare, za mu ɗan tattauna da su kan al'amura ko kuma yadda kasuwancin nasu na turare yake gudana. Muna tare da Assalamu alaikum warahmatullah. To yanzu muna yi wa Allah godiya da ya bamu wannan kasuwanci mai albarka kuma yana biya mana bukata bakin gwargwado tun da kaɗan muka fara. So sunanka? Shamawilu Magaji. Malam Shamawilu Magaji. A wace kasuwa kake kenan nan? Kasuwan bacci 'yan kaji. Kasuwan bacci 'yan kaji. A da sani na ku masu turare kuna jere ne a layi ɗaya. A yanzu kuma na ga kamar kun ɗan rarrabu, ko za ka iya tuna wuraren da ake samun ku yanzu? Akan samu wasu sun koma da gasa, wasu santara, wasu suna nan kasuwan bacci gurare daban-daban. Wajejen rano, wasu layin 'yan gwari duka za a iya samun mutanenmu. Saboda dalilin rushe kasuwa da muna wuri ɗaya, amma yanzu kowa wasu ma sun bar gari yanzu. A sani na turare, nau'o'in turare kala daban-daban ne. A har yanzu akwai na tsinke, akwai na wanda ake konawa da wuta, akwai kuma turare na shafawa, akwai na jiki da sauransu. Ko za ka daɗa ƙara ma masu kallon mu haske kan wani? Turare kala-kala ne gaskiya. Akwai na ruwa, akwai na feshi, akwai kuma humra, akwai sabulbula su ma, sannan akwai na gwangwani, kuma akwai kamfanonuwa wanda suka ƙaru, wanda da ba su sanda muka fara. Yanzu kuwa an samu ci gaba. Yawanci akwai kamfanonuwa kala-kala, akalla yanzu sun fi kala 10 ma. To yanzu kamar yadda ka faɗi a turaren kala daban-daban, akwai na maza daban ne, na mata daban ko kuwa? Mata akan ba su mai laushi, maza kuma su kuma suna ɗaukar mai ƙarfi haka. To wasu turare ne mata suka fi mai da hankali a kai? Suna son irin su Sugar Baby, su Soft, su Dubai Gold, su Eurosport, su Bakarat, wannan duk mata su sun fi using da waɗannan. To akwai wasu turaren da kuke haɗa su a nan wurin ko kuma mata ke yi a gida? Gaskiya mu da yawanci mun fi sai da madara, su muna haɗa humra haka, shine nan wannan na mata wannan muke haɗawa suke amfani da ita, sai turaren hayaƙi haka wannan ake ƙonawa a gida. To kamar ka ce humra haɗawa ake yi, ga masu kallon mu na kallon mu, ya ake a haɗa humra ɗin? Ana sa farce da abun nan. Farce wannan? A wani abun nan ne, garin sandar da misik da kuma ruwan humra din ana har hadawa. Sai a samu turare kuma madara a hada. Zaka ji ya tashi kamshi, in mace ta fito wanka ta shafa ta yi kanshi sosai. To su waɗannan kayayyaki da ake hadawa duka ruwa ne ko mai ne ko kuma itace ne ko ya abu yake? Akwai na gari, akwai na ruwa, kala-kala ne. Akwai collector, ita kuma ta ruwa ce wannan. Duka dai za a hada sai a tada humra guda daya, shi ake ce masa humra. To waɗannan turare da kuke kawa daga waje ne ko daga wasu sassa ne a nan cikin gida na? Akwai na Saudiya, akwai Dubai, akwai India duka. Saudiya, Dubai, India. Ko kuke je wacan ku siyo ko kuma su suke kawo mu? Manyan dilolin mu su suke kawo gaskiya. Su je siyo oda sai a kawo ta jirgin sama. Yawanci dai gaskiya majority ya fi zuwa ta jirgin sama, don in ka sawo shi a jirgin ƙasa zai daɗe abin ka bai zo ba, ko da ka ko bata zo ba. To su manyan dilolin nan a ina ne suke? A nan gida Najeriya ko a nan Kaduna ko kuma a Kano ko a wasu wurare jihohi? Suna gaskiya yawanci sun fi a Kano. Dai waɗannan ne, kamar na gwangwani Sabon Gari, na ruwa kuma Kurmi haka da turaren aiki, su wannan yawanci sun fi using a Kurmi haka, amma dai na gwangwani ne yawanci gaskiya Sabon Gari ne. To a wannan shago naka da na gani da wasu shaguna nan dillahi masu sai da turare, ina ne kuke jiwa ku kawo kaya? Ina Kano gaskiya muke siyo. Kano kuke jiwa ku siyo ko? To yanayin siyan al'umma, maza suka fi siya, mata suka fi siya, koya? Gaskiya kowa yana sawa. Akwai kalan nan maza, akwai na mata, kowa yana sawa. Tun da yawanci kaga ba kowanne namiji ne mata shi take zuwa kasuwa ba. Wani mata shi za ta zo ta sai mai, wani kuma
shi dai siya ya kai mata gida duka irin wannan yana faruwa. To yanzu dai ga turaren na gan su kala daban-daban kuma a cikin makunsa su ma ga su daban-daban wasu an nan da su wasu kuma wannan yaya sunayen su yake. To akwai Burhan, akwai Blackwood, akwai Black SS, akwai Mabet Man, akwai Iskada, akwai Charles, akwai 212, akwai Mukallad Badar, akwai Bakarat, akwai Royal Black, akwai Sensual, akwai Hajar al-Aswad, akwai Isas Adud, akwai Jawad Aled. Duk waɗannan sunayen turare? Duk sunayen turare ne. In ka ji wani ma kowanne yana zaman kanshi kuma kowanne da kamshin shi. In ka kawo mini ni zan bambance ma kamshin wannan daban, kamshin wannan daban, kamshin na fesawa daban, na madara ma daban. A to ni ma zan iya ba ana rubuta suna a jikin. Ai ba suna ake amfani da shi ba Alhaji. Shi yana amfani da kwanya dole yanayin yadda ka fara. A hankali za ka dinga ganewa wani yana fahimta wani kuma bai fahimta. Ok, da na shi na zan gane wannan turare. Dan yanzu in na ɗauko ma yanzu muka ce rami cinkira ga wani za ka faɗi. Akwai dan mun taɓa fira da wani ya ce ki duk turare ya sanyi na ce mai to zan ɗauko ma guda 3. In na ɗauko ma in dai ka gaya min sunan kowanne zan baka kyautar 1. Ya kasa. Bai iya ba. Bai ci ba. To yanzu mu dawo su na kunnawan. Dan in wanda ka gaya min ina gani kamar na fesawa ne da na shafawa. To su na kunna wannan su ma kala daban-daban ne? Su ma kala daban-daban ne. To su ma akwai layika, akwai baba flora, akwai kilasis ambar, akwai sandal, akwai kilasis rose. To na tsinke ne su ko kuma? Su wannan na tsinke ne bangaren. Ba wanda naga kamar ana dorawa a gawayi. Wannan sabon nan kajiji, akwai sandal, akwai mai aya. Su waɗannan su ma kala. Idan aka ce kajiji yana gani ba maganin mura bane? Ba maganin mura bane, turare ne shi ma. Shi ma ɗin. Turare ne shi ma. Turaren hayaki ba? To akwai turare da nake gani ana magani da shi. Kamar mu maganin aljanu da sauransu. Ya abin yake? Shi wannan ana haɗawa yawanci da turare sai a samu garin magani sai a haɗa. A kwaɓa mutum hayakin yana ɗan dukan shi sai ga Allah cikin taimakon shi ya kawo mai ya samu sauki waraka. Da yanzu ma ina da na magani su ma skill a ƙasa nan. To su ma suna da sunaye ne? Su ma akwai tufafin jinni, akwai shuhurin jinni, akwai wardifa su ma duk gasu nan da horonsu. To in na fahimta kamar yadda ake samun masu sana'o'i kuma suna yi ma mutane magani kuma masu turare din kuma a fannin magani kuna nan kenan. Mana to ai mu muna kawo gudunmuwan mu sosai dan akwai wanda na kai mai a sabon tasha ma da ya ji daɗi ma na kai mai turaren har kyauta he da zo muni. To na haɗu da masu sana'an gwanjo mun tattauna da su a maganganun su sun ce akwai gwanjo da ake samu wajen 70,000 akwai ɗoriya. To kuma turare yadda nake kallo din nan akwai masu tsada sosai ne ko kuma sosai da sosai ma yanzu sun ninka ai sosai yanzu tunda wannan ake siyowa 3,000 wani yanzu ya koma 10,000 wani ma 20,000 gashi nan. To turare mai tsada yanzu ana samun shi kamar nawa? An na 300 za ka samu kwara ɗaya. 300 turare kwara ɗaya. Ƙanshin ne yake da kyau ko kuma baya fita? A bai fita yana da kyau sosai sosai yanzu yana fita sosai. Dan ba za ka haɗa babba kaga na kamfanin surati daban akwai wani al'ahbab shi ma wannan yana da tsada sosai. Dan kamfanin surati su ne farkon deran ce ma na madara na gwangwani gaskiya wannan suka fi yin suna sosai yanzu. To yanzu ga turaren na gani kuma na san inda ake siyowa da waɗanda kan lissafa. Ya magana wajen sayarwa a nan kukan tura wasu jihohi ne ko kuma kunan dai kuka ɗauko sai dai mabukata sun zo su saya? A muna turawa mana mutum yana da kwasomi daga nan har Lagos ma har kasau har Nijar ma ni ma ina tura. Kana tura turare? Sosai ana siya. Za a zo a siya ka tura mu mabukata su? Mabukaci mana in dai kana sayar da kaya mai kyau ai ba inda ba za ka samu kwasomi ba. To sari kake badawa ko kana sai da ɗaya ne? Ina ba da sari. Ana ma samun sari. Akwai bambanci tsakanin sari da kuma ba da ɗaya? Sosai da bambanci. Ina son in duba masu kallon mu shin sana'ar turare sana'a ce da mutum zai iya dogaro da ita ko kuma ya abin yake? Sana'a ce sosai wacce za ka iya dogaro saboda ni ga in na gaya ma tarihin yadda na fara ta na ji daɗi na gode wa Allah gaskiya. An gaya min kaɗan. To kaga dai da yawo nake yi kuma Allah ya hore mini na samu nan gurin an na sai mashin. Kuma kana da iyali? Ina da iyali. Da wasu kuma a ƙarƙashin. To kawai akwai waɗanda suke zuwa koyon sana'an kawai?
sosai ma in dai mutum zai yi dole sai an koya mai. Sana'a kuna da kalubale? Tana da wahalhalu gaskiya in dai ka shiga kai tsaye to za ka yi shirme. Ko ni farko da na shiga da na tsaya ne bincike na ga asara nake siyarwa, da na tsaya na ƙara duba to sai na ga nawa in na siyo nawa ya kamata in ringa siyarwa. Dan ko yanzu in ka siyo sabon kaya dole sai ka ɗaya ka yi karatu a kan yana kaiwa ko bai kaiwa ya za ka fasalta ka siyar da shi duk sai ka buga ka gani. To jama'a masu kallon mu duka nan za mu dakata sai kuma shirinmu na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. A madadin shi bakon namu na yau ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana shiri na gaba mu zama lafiya.